Assalamu alaikum ta'ala barakatuhu, masoyanmu ya kuke da rana da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bangaren naku dai da fatan kowa da kowa lafiya ko. Yauwa bidiyon mu za mu kawo muku tarihin Sayyidina Umar insha Allah. Hassaran algaita ne kashi na biyu insha Allah. Idan ka yi bako ne ka biyo mu har ƙarshen bidiyo daga yadda muke yi ba tare da ɓata lokaci ba. Yau bari mu shiga kan bidiyon mu insha Allah. Za ka shiga kamar haka. Yauwa wannan shine insha Allah. Nan za ka yi subscribe, nan kuma ka yi sharing zuwa ko group zuwa abokanka su masu amfana. Yauwa kuma idan mun ɗaura bidiyo, matukar bidiyon ya burge ka, ka yi min like. Na san mutane da yawa masu kalla ba sa yin like. Like shine zai ba mu ƙwarin gwiwa kuma mu ma za mu kawo muku fina-finai. Idan bidiyon ya burge ka, to ka yi min like. Like shine ƙwarin gwiwa insha Allah. Yauwa kaga kamar haka za ka yi. To za ka shiga, za ka taɓa dai nan insha Allah. Wannan shine insha Allah link ɗin za ka taɓa kamar haka. Yauwa nan za ka yi kallo, nan kuma za ka sauke kan wayanka. Idan ka danna nan insha Allah za ka ga akan wayanka ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa ku yi min like. Like shine ƙwarin gwiwa insha Allah. Kuma mu ma za mu kawo muku fina-finai insha Allah. Yauwa bidiyon mu nan za mu tsaya sai Allah ya kira mu bidiyon mu na gaba.